to wannan shine kullum in na kai nan Allah sai hankali na yi tashi mutu wani aure mata na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah na roƙe ka ka bari mata na su samu shekara 90 100 a duniya ni da su mu samu 100 sannan ni in mutu in bar su ba wanda zai aure su kullum sai na yi wannan addu'a mata na su samu shekara 100 duniya da sun mutu ba wani aure amma ka auro yariya ka ɗan yi wani jin daɗi ɗan shekara 3 ka mutu wani na sai ce kai amaryan malam wata idan kai mahari inna lillahi wa inna ilaihi raji'una jama'a Allah ka tausaya mana jama'a imamu sayyidina ali yace hada habarun ma indana fama habarun ma indakum wannan shine labarin mu wanda labari kuke da shi suka ce ma sayyidina ali ya kake magana kaman kana magana da masu rai sai ce wallahi law sha Allahu lahum an yataqallamu laqalu inna hayraz zadin at-taqwa da Allah zai mayar musu da rai su yi mini bayani da sun ce cikin ramin nan babu abin da ke da alhairi kamar tsoron Allah wata zawwadu fa inna hayra zadin at-taqwa fattaquni ya ulil albab